abu na farko da za ka fara yi idan kana buƙatar generating video da AI Google Flow kenan, za ka fara zuwa cikin Gemini ɗinka. Ka fara tsara prompt ɗinka wanda za ka yi amfani da shi wajen generating wato bidiyon kenan. Sai ka zo ka ce mata ina son ki tsara mani prompt na bidiyo mai 10 second. Yauwa to bayan ka gama tsara wannan prompt ɗinka sai ka tura mata. Kana tura mata sai ka ɗan jira 'yan mintuna. Za ta tsara maka prompt na 10 second. Yauwa to bayan ta tsara maka wannan prompt ɗin, abin da za ka yi next sai ka yi copying wannan prompt ɗin. Sai ka zo ka buɗe wani sabon chat a cikin ChatGPT ɗinka. Sai ka je hoton da kake son ka yaɗa bidiyon da shi, sai ka je ka ɗauko shi. Kamar haka misali ina iya zuwa. Misali sai in ɗauki wannan. Bayan ka ɗauke shi sai ka ce use the uploaded image to create storyboard. Haka za ka ce mata with this prompt. Bayan ka ce haka sai ka ɗan sauko ƙasa sai ka yi pasting ɗin prompt ɗinka na bidiyo kenan. Bayan ka yi pasting sai ka tura mata. To za ka ba ta ɗan lokaci kaɗan. Za ta yi maka generating storyboard wanda zai sa bidiyonka wanda za ka yi ba zai samu matsala ba wajen misali ko a juyo nan gurin a ga da yana magana da wannan kayan a ga kuma ya canza. Ko kuma misali ya juyo nan gurin sai a ga kuma gurin da yake da ya canza ba shi ba ne. Wannan storyboard ɗin amfanin shi kenan. Zai sa bidiyon ka ya fita clean, ya fita bidiyo na professional. To amfanin storyboard kenan. Kuma idan ka yi storyboard ko da misali ba ka ƙara copying prompt ɗin bidiyon ba, kana iya ka je kawai ka ce ta yi amfani da storyboard ɗin nan ta yi haɗa ma bidiyo. Shi ne. To kamar yadda kuke gani ga shi nan yanzu ya gama mana storyboard. Abin da za ka yi kawai za ka shiga cikin storyboard ɗin ne ka duba ka ga storyboard ɗin ya maka. Bayan ya yi lafiya lau, abin da za ka yi yanzu kawai za ka ɗauke shi sannan ka koma cikin Google Flow ɗinka. Yanzu abin da za mu yi za mu yi saving ɗin wato storyboard ɗin mu kenan. Bayan ka yi sannan sai ka hito sai ka koma cikin Chrome ko kuma kowace browser kake amfani da ita sai ka yi searching Google Flow. Da kuke gani kuna iya ku saka Google Flow. Idan kuka saka Google Flow haka kuka yi search zai fito maku kamar haka. Zai fito maku ko wannan ko wannan duk wanda kuka danna ko wannan ko wannan. Bayan kun buɗe sai kuyi signing da komi da komi. To yanzu ni tunda na riga na yi zan koma cikin nan. Yanzu abin da za ka yi na gaba misali ka shigo kamar haka. Da ka shigo shi zai gwada ma kamar haka. Abin da za ka yi next sai ka zo sai ka danna wannan alamar ta can sama. Alamar da ke nan kenan. Bayan ka danna ta zai baka dama ka danna sign in. Kana danna sign in zai gwado ma duka in email ɗinka ya wuce ma ɗaya zai gwado ma. In ɗaya ne zai gwado ma sai ka yi clicking kan shi. Misali sai in yi clicking kan email ɗina. Kana yin clicking bayan ya gama buɗewa. Abin da za ka yi next kuma shine za ka dawo inda aka saka daidai nan gurin daidai nan sai ka yi clicking a kan shi.
Kana yin clicking akan shi zai kai ka direct dashboard ɗinka na Google Flow. To, yanda tsarin Google Flow yake shi, a duk rana suna baka akwai adadin credit ɗin da suke badawa ko 50 credit ne. To, wannan 50 credit ɗin zai baka damar ka generating bidiyo guda 3 a rana. To kuma duk bidiyo ɗaya yana yin 10 second. Duk bidiyo guda ɗaya yana yin 10 second. Sai dai idan ka yi subscription zai wuce haka. To, sai bayan ka gama buɗe account ɗinka, abin na ƙarshe zai gwado maka haka. To, abin da za ka yi, za ka zo ka danna inda aka saka new project ɗin nan. Kana yin clicking kan shi. Kamar haka misali, kana yin clicking kan shi zai buɗo ma sabon guri haka. To, abin da za ka yi, dole ne sai ka duk character ɗin da kake son ka yi amfani da shi a cikin videos ɗinka. Na misali ace za ka yi scene guda 3. To, kowane character kake son ya fito a cikin kowane scene sai ka ɗauko shi ka ɗora. To, inda za ka je ka ɗauko shi ga wani ɗan plus nan daga can sama, za ka je ka danna wannan plus ɗin. Kana danna shi, kai upload media, zai nuno maka duka hotuna da videos ɗin da ke cikin gallery ɗinka. To, a nan za mu zo mu ɗauko wannan storyboard ɗin mu ke nan wanda muka yi creating, sai mu danna shi, sai ka danna done. Kana danna done, sai ka jira shi ya gama uploading. Yana gama uploading, abin da za ka yi, sai ka zo daidai nan inda aka sa wannan ɗan plus ɗin na nan, sai ka yi clicking akan shi. Kana yin clicking akan shi, da zarar hoton ya gama upload, har yanzu bai gama upload ba. Yana gama upload, abin da za ka yi next, har yanzu hoton bai gama upload ba. Abin da za ka yi next bayan ka yi uploading hoton, za ka ce use the uploaded storyboard to create video. To, sai ka je sai ka yi uploading wannan image ɗin. Kana uploading wannan image ɗin kawai sai kai mai sending, sai ka ba shi ɗan lokaci. To, yanda tsarin shi yake zai yi iya bidiyon 10 second a wannan. Idan kana son ka ƙara yin ci gaban shi, za ka ƙara rubuta wani prompt ɗin wanda yayi daidai da wannan. Sai ka zo ka je ka yi storyboard idan kana buƙata kenan. In ba ka buƙata kuma za ka zo ka ɗora mashi. Bayan ka ɗora mashi, sai ka zo sai ka tura mashi. So, yawanci an fi yin storyboard idan misali a bidiyon ka akwai characters da yawa. Misali haka, shine za ka yi storyboard saboda kada a samu matsala. Nan ba da jimawa ba zai ida. Bai wani daɗewa. Yauwa, kamar yadda kuke gani ga shi nan yanzu ya gama mana. Yanzu abin da ya rage mana kawai shine mu yi clicking mu shiga mu gani. Mu ga ya tsara mana bidiyon ya mana, sai mu yi clicking kan shi. Har yanzu kana kallon wasu suna samun kuɗi da AI da vibe coding? Zo Arewa Skills ka koya AI, vibe coding da content creation cikin sauƙi. Danna follow yanzu ka fara tafiyar ka zuwa. Har yanzu kana kallon wasu suna. Yauwa, kun dai ji yanda wannan yake tsara bidiyo, sannan kuma yanda yake fidda Hausa. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba da sa'a.